Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a, barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allahu ne Ummu Tarik zan gabatar muku da bubble chicken pie. Wannan meat pie yana da matuƙar ƙayatarwa, ko kuma in ce chicken pie yana da matuƙar ƙayatarwa masha Allah, kuma yana da sauƙi. Kamar yadda kuke gani gashi nan za mu haɗa abin da za mu sa a cikin wannan chicken pie. Na sa mai kaɗan, sannan na kawo jajjagaggen attarugu da albasa da tafarnuwa in kina buƙata. Sannan ga dankali wanda na fere shi na yanka ƙanana, shi ma na sanya. Za ki bar shi ya ɗan rusuna, sannan ki kawo dakakken ƙirjin kaza wanda aka zabga da kayan ƙamshi da su magi da su albasa na sa. Sannan kuma na kawo thyme da curry da magi da gishiri. Za ki ɗan sassoya shi kar dai ya dafe. Nan kuma kayayyakin da za mu haɗa dough ɗinmu ne na yin wannan chicken pie. Kamar yadda kuke gani ga fulawa nan wadda na tankaɗe na sa, sannan na sa gishiri da suga da baking powder, ga kuma corn flour tana daga cikin sirrin abin da ke sanya shi wannan bubble ɗin ya yi ƙwaya-ƙwai ɗin. Ga kuma mai na sa, za ki jujjuya su duk su haɗe jikinsu kamar yadda kuke gani. Ga yi nan na sa hannu duk na murje shi za yi burus-burus kamar yadda kuke gani. Daga nan na kawo ruwa kamar kwaf guda na zuba, na jujjuya shi saboda kun ga an sa mai da ɗan yawa to zai yi taushi sosai masha Allah. In ruwan bai yi miki ba za ki iya ɗan ƙara yayyafawa don ya haɗe jikin shi. Haka na yi ta juya shi har ya yi taushi masha Allah. Sannan na rufe shi na ɗan ba shi mintoci kamar yadda kuke gani. Ga yi nan na sa shi a kan leda, bayan nan kuma na yayyanka shi kamar yadda kuke gani. Za ki iya cuccura shi yadda kike buƙata. Bayan nan na lulluliya shi na maida shi ƙwallaye haka kamar yadda kuke gani. To bayan nan wuririn na ɗan sa fulawa kaɗan, ina ɗan sassanya shi ciki don yana ɗan kama hannu kamar yadda kuka gani. To daga nan kuma na sa rolling pin na ɗan faɗaɗa shi round. In kina da wani abu wanda za ki yi da shape ɗin za ki iya amfani da shi. Nan kuma ga filling ɗinmu ina zubawa. Bayan na wannan kuma fulawa ne na ɗan kwaɓa ta da ruwa. In kina da ƙwai za ki iya amfani da shi don kada meat pie ɗinki ya dinga buɗewa in kin sa a cikin mai. Shi ne amfanin sa wannan fulawa ko ƙwai. Bayan nan na ɗan mammanne shi. Da fatan wannan bidiyo yana ƙayatar da ku. Da fatan za ku yi ƙoƙari ku yi min like da comment da subscribe. Na gode. Kamar yadda kuke gani gashi nan muna ci gaba da zubawa, muna mannewa kamar yadda kuka gani. Ga yi nan wuririn. In dai har kin yi haka to insha Allahu meat pie ɗinki ba zai buɗe ba idan kin sanya shi a cikin mai. Ga yi nan mun gama. Na sa mai ya yi zafi kamar yadda kuke gani. To gashi nan na sassaka shi. Ina sassakawa da ɗai-ɗaya da ɗai-ɗaya. Gashi nan za ku ga ya fara ƙwaya-ƙwai masha Allah, yana tasowa. To a nan in a ce misali ba mu sa wannan fulawan ba, to za ki ga yana ta bubbuɗewa. Zai ta bubbuɗewa. Ba zai manne yadda ake buƙata ba, amma kun gani gashi masha Allah. Kun ga yadda yake ƙwaya-ƙwai masha Allah. Kuma za ku ga bayan an gama za ku ga ya yi ƙurus-ƙurus masha Allah. Gashi nan ina juya shi, za ki bar shi ya ɗan yi golden brown. In kuma farar suya kike so za ki iya fidda shi da wuri. Amma almuhim dai ya kasance fulawan ya soyu a ciki. Gashi nan mun kwashe shi mun sa a colander don man ya fita. Ga kuma suya na biyu. Kai Habibti kar ki bari a baki labari. Da fatan za ki yi ƙoƙari ki gwada ki yi ma oga ko baƙi
ko kuma yara in za su makaranta. Na gode. Allah ya aminta da hannayenmu. Ma'asalama.